Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafinmu Harijar Ƙwaila. Please kar a manta da subscribe, like, na gode. Sannan ina so in sanar da ku, comment ɗinku da like ɗinku shine ƙwarin gwiwata zai tabbatar min da littafi na yi muku daɗi, yana bayar da citta, yana saka ku nishaɗi sosai. Na gode. Harijar Ƙwaila kashi na 2. Ta ce to shi kenan. Tare suka shiga bathroom suka yi wanka suka fito. Kana ya ɗauki waya ya kira ya sanar a kawo masa abinci da abin sha. Suka zauna nan kan gado. Ya ce ni ke ga ko sunanki baki sanar da ni ba. Ta ce ai sanin sunana ba shine mai muhimmanci ba. Ba dai na biya ma buƙatar ka ba, yanzu ka fara cika alƙawarin da ka yi na miliyan 1 da za ka bani. Ya ce ba kya da matsala, in dai wannan ne ai ba zan karya alƙawari ba, har ƙari ma za ki samu. Ta ce yauwa, duro min kawai ga account number na. Ta miƙa masa wayarta tare da kamo number account ɗinta. Ya ɗauka ya ce ke ce Fatima Sani ko? Ta ce sosai kuwa ni ce. Ya ce yauwa, sai alert ta gani ya saka mata naira miliyan 2. Wani tsalle ta yi da ihu ta rungume ta ce kai amma gaskiya na ji daɗi. Dole ma na samu lokaci na zo mu kwana a tare, mu wuni a tare, mu ci juna yadda ya kamata. Ya ce wai da gaske kike yi baby? Ta ce sosai kuwa. Ya ce to idan har haka ne kina da damar da za ki zo ki kwana tare da ni, zan shirya mana tafiya zuwa ƙasar waje mu ci uwar sabada mu dawo. Ta ce wai da gaske kake yi? Ya ce sosai kuwa, saboda ni ba abin da nake buƙata irin mace mai juriyar jima'i wacce za ta gamsar da ni yadda nake so. Uwa uba ni'ima gashi kina da ita har ta zarta tunanina. Ta ce to shikenan, yanzu yaushe ne tafiyar tamu? Ya ce me kike ci na baka na zuba? Kar ki damu, a satin nan idan na kammala abin da nake yi zan shirya mana tafiya, saboda ke ga dole ke sai na miki visa an yi miki passport saboda baki taɓa fita ƙasar waje ba. Ta ce tabbas haka ne, amma gashi yanzu karon farko za ka fitar da ni ƙasar waje. Gaskiya yau Laraba ranar sa'a ce, na fito a sa'a. Oni Tima murmushi yayi yana kai mata kiss a baki. Ya ce ke ai dama 'yar sa'a ce. Ta ce wallahi baka ga yadda samarin unguwarmu suka raina ni ba. Idan wani ya zo zance gurina sai su sanar da shi wani ƙwaila ce, bana da komai, me na iya, suna korar min samari. Ya ce a'a gaskiya ba su kyauta ba, ai ba a haka. Na yarda da karin maganar ki, ba girma ga damusa ba azaba, saboda ko ni saboda ina buƙaci da mace ne kawai na tare ki. Wallahi ni ma na yi tsammani ko dogon romance ba za ki iya ɗauka ba, balantana har ki ɗauki ƙatuwar abata ki gamsar da ni. Sai gashi ke bani mamaki. Ta ce baka san wace ni ba, shi yasa ni Harija ce ajin ƙarshe. Ya ce Harijar Ƙwaila ba? Ta ce sunan nan na ɓata min rai, bana son ƙwailar nan. Ya ce yo ai ke siffar ƙwailaye ce da ke. Murmushi ta yi bata ƙara magana ba, saboda ba dan ya burge ta ya gamsar da ita ba wallahi yanzu za su iya samun muguwar matsala da shi, saboda ta tsani a kira ta da ƙwaila. Ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin akai. Ya fita ya karɓo abincin da aka kawo musu. Tare suka ci suka sha suka yi hani'a, kana suka baje kan bed. Ta fara wasa da jikinsa, ta kama zarmalulunsa ta zura a baki, fara tsotsa tana shanta, tana wasa da sauran sassan jikinsa. Janye ta yayi tare da kwantar da ita. Ya fara wasa da ita yana tsotsar nononta, ya tsotsa wannan ya murza wancan, ya lashi wuyanta, ya tsoci kunnenta zuwa ƙugunta, ya dire har cibiyarta, nan ma ya tsotsa ya lasa ya dire kan durinta, ya zura harshensa yana tsotsa sai ya zura harshensa can ciki kana ya fito da shi yana wani juyi. Haka ya dinga wasa da wurin yana zura yatsarsa, ya fara caccakar ta da su sai aman ruwa take yi. Gaba ɗaya yatsunsa sun jiƙe jagab da ruwan ni'imarta. Kana ya janyo abarsa ya fara goga mata ita a kai, sai yayi kamar zai zura ta ya fitar da ita. Haka ya dinga yi mata, tana jan wani lumfashi, tana shan yaji, tana kama nononta tana matsewa, tana cije lips ɗinta. Kana sai da ya ga ta kai geji ya zura mata abar ta wuce. Wani miƙa ta yi tana shan yaji, ya fara zungura mata ita. Cinta kawai yake yi cikin out of control. Ya jima sosai a kanta, sun yi style ya fi a ƙirga kafin suka ƙara gamsar da juna. Suka yi wa juna ɓarin ruwan madara, suka shiga bathroom tare suka yi wanka. Suka fito ta mayar da rigar jikinta ta shirya. Ya ce sai ina baby? Ta ce fita za ka dire ni. Ya ce ai so na yi mu zauna nan har zuwa ƙarfe 9. Ta ce a'a yau ba zan kai 9 ba, saboda ina da wani birthday na friend ɗita
da zan je. Na ce ko in shirya na yi miki rakiya? Ta ce a'a ba sai ka raka ni ba, ka yi zamanka, kana da iyali, ba na son na shiga haƙƙinta. Ka je can ka zauna. Ya ce tabbas haka ne, kina da hankali duk da kina ƙaramar yarinya da ƙananan shekaru. Ta ce na ji dai, yo dai ai matarka ce, ka ga ba kyau, yanzu ka zo ka sarara ka samu abin da sai ka je can ka ɓata lokacinka. Na ce to godiya nake da wannan tunatarwa. Ta ce yauwa. Suka fito suka shiga mota, ya dire ta a layin da ya ganta. Ya ce wai ke ina ne gidanku? Ta ce kawai ka dire ni a nan ɗin da ka gani. Ya ce to shi kenan, yanzu idan za mu haɗu. Ta ce a nan za mu haɗu ka ɗauke ni. Ya ce saboda me ba kya so na san gidanku? Ta ce wannan ba shi ne mai muhimmanci ba, ai ka riga da ka sani, kana da namba ta, ni ma ina da taka, na sanar da kai duk time ɗin da kake son ganina to ba matsala. Ya ce to shi kenan, ya juya ya tafi. Sai da ta tabbatar da ba zai iya dawowa ba, ya yi nisa, kana ta shiga layin unguwarsu. Ta yi 'yar tafiya mai ɗan tsayi, kana ta samu wani madaidaicin gida ta shiga, ta tsaya tana bubbuga ƙofa. Ta jima sosai kafin aka zo aka buɗe mata ƙofar. Wata matashiyar budurwa ce. Ta ce a'a Tima, sai yanzu kika dawo? Muna nan muna ta jiranki, ai mun yi tsammanin ba za ki dawo ba. Ta ce wallahi babban kamu ne na yi yau, na haɗu da daidai da shi yasa kuka ga na ɗan jima, so ma ya yi ba zan dawo yanzu ba sai zuwa ƙarfe 10. Na sanar da shi ina da uzuri, har cewa ya yi zai raka ni. Na ce ya yi zamansa. To yanzu ya ake ciki? Ya maganar tafiyar tamu? Wani kalar diresin ne za a ɗauka? Kuma wani hotel ne za a ce cin uwar Sabada? Suka ce a Giginya hotel ne za a yi abin, ga mu nan muna kan shiri, sai dai kash ba ni da rigar sakawa, ke nake jira, shi yasa ni ban ma samu damar shiryawa ba. Mu je gidanku na zaɓi kalar rigar da nake so, saboda ke san ke fi mu sutura ta fita kunya. Ta ce ba kwa da matsala, duk wanda baya da kayan sakawa ya zo mu je kawai, yanzu ki ɗauko min zungurerin hijabinki in saka. Kin san 'yan layin unguwarmu da sa idon tsiya. Yarinyar ta ce tabbas haka ne bestie na, bari in zo. Ta ƙarasa shiga cikin gidansu. Mahaifiyarta na zaune tana tuƙin tuwo. Ta ce a'a Sadiya, ke da wa? Wace ce? Ba za ta shigo ba ne? Ta ce Tima ce, gidansu za mu je, zan karɓo wani saƙo ne in dawo. Ta ce to shi kenan, a dawo lafiya. Ɗakinsu ta shiga ta tarar da sauran ƙawayensu. Suka ce a'a Sadiya, ina Timar take, ko ba ita ba ce ta zo? Sadiya ta ce Timar ce ta zo, hijab zan kai mata. Za mu wuce gidansu ne in karɓi rigar da zan saka, saboda kun ga ai kun mun wayo. Gaba ɗayanku ba wanda bai da kayan sakawa, ni kaɗai ce kuka bari a haka. Dariya suka yi, ba wanda ya yi magana, suka ci gaba da dannar wayarsu. Ƙare musu kallo ne, gaba ɗaya yara ne, ba wacce ta yi shekara 20 a cikinsu, amma da gani rayuwar bariki kawai suke gurza. Hijab ta ɗauko zungurere har ƙasa ta fita da shi, ta bai wa Tima ta saka, kana suka kama hanyar gidansu. Sai da suka kai ƙarshen layin sannan suka bi hannun dama, sai ga wani ɗan madaidaicin gida da ko ƙofar gambo ba shi da, labule ne aka saka a matsayin ƙofar shiga gidan. Tana shiga ta tarar da mahaifinta kwance, mahaifiyarta na gefensa ana ba shi furar da aka dama mai yanzu, saboda ita kaɗai yake iya sha, baya da lafiya. Gaida su ta yi. Mahaifiyarta ta ce Fatima na, ke dawo? To ya karatun? Ta ce lafiya lau alhamdulillah mummy, karatu sai godiya. Kallon Sadiya ta yi. Ta ce Sadiya ashe tare kuka dawo kenan? Sadiya ta ce eh wallahi sosai tare muka dawo, yanzu ma za mu shirya mu je wurin harda ne, saboda walimar da za a yi a makarantarmu mu aka bai wa karatu. Mama ta ce kai masha Allah, gaskiya kuna ƙoƙari sosai, ai wannan zuwa makarantar da kuke yi ba zai yiwu a yi wani abu ba ku ba, to Allah ya taimaka ya ba da sa'a, ya tsare ku ga dukkan abin ƙi. Suka karɓa da amin suka shige ciki. Sadiya ta zaɓi kalar rigar da take so, ita ma Tima ta bayar da rigar da za ta saka. Sadiya ta fita da ita, ita kuwa ta fito ta ƙara kakkamta tsakar gidansu, ta yi shara, kana ta shiga ta yi wanka, ta shirya, ta ɗauko yunifom ɗin makaranta ta saka, kana ta ce to mama ni na tafi. Ta ce to Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Kallon mahaifinta ta yi da ya ɗaga mata hannu saboda baya iya magana, saboda paralysis da ya kama sa, ba sa da kuɗin jinyarsa a asibiti. Suka dawo gida. Haka ta fita daga gidan ta koma gidansu Sadi.
Gaba ɗaya ƙawayen nasu duk sun shirya cikin yunifom ɗinsu na makarantar Islamiyya da suka saka kansu suka fito. Nan ma maman Sadiya addu'a ta yi musu na Allah ya tsare ya kai su lafiya ya bayar da abin da aka je nema. Suka karɓa da amin suka fita. Suna fita suka yi tafiya mai dogon zango sai suka kai layin da ba kowa. Kana Sadiya ta fitar da wayarta ta kira wani guy mai suna Abdul. Bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, ya dai 'yan mata kun shirya ne? Ta ce sosai kuwa, ga mu kan hanya kai muke jira ka zo ka yi rab da mu. Ya ce ni ma ai ina hanya saboda na san ba kwa saɓa lokaci. Ta ce sosai kuwa. Ta kashe wayar. Ko minti 10 ba su yi a gurin ba sai ga shi ya zo da wata danƙarerriyar mota ya buɗe musu suka rufta a ciki. Bai zame da su ko ina ba sai Giginya Hotel a room 3 suka shiga. Suka tuɓe yunifom ɗin da ke jikinsu. Kowaccensu ta fitar da arniyar riga ta saka suka gyaggyara jikinsu. Aka ɗau make-up ta fitar hankali suka shafe jikinsu da turaruka. Ƙarfe 9 na bugawa daidai Abdul ya zo ya same su. Ya ce sai ku fito mu tafi hall za a fara shagalin. Gaba ɗaya kowa ya halarta ku kawai ake jira da za ku buɗe taro da caskalewa. Tima ta ce ba matsala ai za mu bayar da citta yadda ya kamata. Ya ce sosai kuwa saboda shigarki har ta fi ta kowa kyau sannan ga ƙirar jikinki. Na san alhajin nan da zai zo wannan taron wallahi za ki yi mana wuf da shi mu samu manya-manyan kuɗaɗe. Murmushi ta yi ta ce kenan wannan dai har da manyan mutane. Ya ce sosai kuwa saboda yarinyar da za ta yi birthday ba wa'inda take biya idan ba sugar daddies ba to ba zai zo shi kaɗai ba har da abokansa duka za su zo. Ina da wani babban aboki mai kuɗi ne sosai saboda haka na san ai duk tafiyarsu ɗaya. Abokin ɓarawo ai ɓarawo ne. Ta ce tabbas haka ne ai kuwa za mu yi ciki da shi mu samu kuɗi saboda ina son mayar da mahaifina asibiti ya samu lafiya ya ci gaba da fita gurin sana'arsa ni kuma na watsar da wannan rayuwar. Ya ce Allah sarki ai idan har kika samu kansa to wallahi har gida ina tunanin sai ya sauya muku. Ta ce a'a ka san halin Abba ba zai ɗauki wannan ba. Ya ce kuma haka ne Allah ya sa mu dace. Ta ce amin. Suka fita. Ba su zame ko ina ba sai hall ɗin da ke cikin Giginya Hotel. Nan suka baje. Suna shiga DJ ya saki wani zazzafan sauti. Nan suka fara rawa suna tattakawa suna karerriyar jiki kamar ƙasusuwansu ba a jikinsu suke ba. Nan fa alhazawan da ke gurin suka tashi suka dinga yi musu watsi da bandir-bandir ɗin kuɗaɗe saboda yaran zafafa ne ga su ƙananan yara amma Allah ya ba su ƙirar jiki mai tafiyar da duk wani lafiyayyen ɗa namiji. Sun haɗu sosai sai rawa suke yi. Ai kuwa wannan alhaji da ake magana ya yo kan Tima yana shafa jikinta tana rawa. Ai kuwa ta shige jikinsa sai wani karairaya take yi tana goga mai ɗuwawunta a saitin bananarsa. Ai kuwa sai ta ji abu ta miƙe kamar ice yana kama nonuwanta yana shafawa. Zagayowa ta yi ta bayansa daidai kunnensa ta rungume su ta buɗe baki ta ce ka san fa muna cikin mutane kuma akwai masu bidiyo saboda haka kar ka zubarwa da kanka mutunci. Idan abin kake buƙata ka kama mana ɗaki kawai muna gama wannan rawar sai mu je na biya ma buƙatarka. Ya ce za ki iya? Ta ce sosai kuwa ba abin da ba zan iya ba in dai za ka bayar da kuɗi. Ya ce to shi kenan bara na je na kama mana ɗaki idan na dawo sai ki tafi zan same ki a waje. Ta ce to shi kenan ba matsala.